Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙon ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin ka dinga samun sababbin bidiyon mu a koda yaushe da zarar mun ɗora. A yau darasin da zamu yi darasi ne akan wani muhimmin website da ya kamata mu sanar muku. Wato wannan website ne da aka gina shi domin amsa tambayoyinku da kuma samun muhimman bayanai a cikin website ɗin waɗanda suka shafi ɓangaren kimiyya da fasaha. Haka zalika kuma akwai labaran duniya, sannan kuma akwai labaran ƙwallo da sauran dukkanin labarai da ya shafi al'amuran yau da kullum. Wannan website an ƙirƙire shi ne domin taimaka al'ummar Hausawa ganin yadda 'yan kudu da sauran Turawa suka bar mu a baya wajen amsawa magoya bayan su tambayoyi kan harkokin kimiyya da fasaha. To masu wannan website sun ƙirƙiro shi ne domin su taimaka al'ummar Hausawa ganin yadda aka bar mu a baya, musamman a ɓangaren kimiyya da fasaha. Idan za ku lura za ku ga da dama wasu website ɗin ko kuma wasu channel misali a YouTube za ku same su suna darussuka akan abubuwan da ya shafi kimiyya da fasaha. To sai dai inda ake samun matsala ba su fiye samun damar da za su ba wa masu sauraron su yin tambayar da ta dace ba, ko kuma tambaya kan abin da ya shige musu duhu. Hakan yana ɓata wa mabiyan su rai. To kasancewar an musu yawa ne, wasu kuma ba su da wannan isasshen lokacin, shine yasa ba sa samun damar da za su zo su yi amsa kowace irin tambaya. To hakan ce ta sa masu wannan website ɗin suka ƙirƙiro shi domin su taimaka wa al'ummar mu na Hausawa akan dukkanin wata tambaya da kake da ita a ɓangaren kimiyya da fasaha, a YouTube, a Facebook, a WhatsApp, ko ma menene da ya shige ma duhu za ka iya zuwa ka aiko musu tambaya kai tsaye, sai ka ga an tura maka amma bayani akan tambayar da kai, insha Allahu za su amsa ma ita. Idan kuma har ta fi ƙarfin su ma, to za su tura manyan su ko kuma a bincike, a samu lokaci a bincike akan wannan abin da ka tambaya, sannan a zo a tura maka amsar taka, ko kuma a yi rubutu a can domin kowa ya je ya amfana. Baya da nan kuma a cikin website ɗin za ku samu tambayoyi da dama da aka amsa daga wurin irin tambayoyin da wasu suka aiko. Saboda haka wannan website ne da zai amfane mu kuma zai amfani kowa da kowa, kasancewar yanda ba ma samun damar da za mu yi tambaya wani abin kana ji kana gani, kuma wani za ka ga sai dai ya ce ko kuma ka je ka yi bincike a Google, ko kuma idan ya fara bayani sai ya ce domin ƙarin bayani ka je Google, kuma ba kowa ne ya san yadda zai dubo bayani cikakke ko normal bayani a Google ba. Wani kuma ko da zai dubo shi to sai dai ya samu ba na yaren da ya fi fuskanta ba ne. Misali za ka same shi a yaren Turanci kuma wani bai fiye fahimtar Turanci ba, ko dai wani abin haka, ko kuma ka same shi a wani yaren daban. To wannan shafi zai taimaka sosai da sosai wajen amsa tambayoyi da kuma samun muhimman abubuwa. Saboda haka dukkan mabiya wannan shafin ina muku maraba da wannan shafi mai suna tambayoyi.com.ng. Saboda haka yanzu za mu shiga website ku ga yanayin yadda tsarin website ɗin yake, kuma ku ga hanyar da za ku bi domin ku aiko da wannan tambayoyi naku a amsa muku a kowane lokaci da kuke so. Da haka da farko yanzu za mu je mu shiga. Idan ka tashi shiga sai ka shiga Chrome browser ko wata browser taka daban, sai ka shiga wajen akwatin nema ka rubuta kamar haka tambayoyi.com.ng. gashi nan shine address na website ɗin, sai ka danna go kamar haka. To da zarar ka danna za ka ɗan jira shi kaɗan, shafin zai buɗe. To kamar yadda kuke gani gashi nan shafin, so nan shine yanda shafin yake. Akwai labarai da dama a cikinsa na duniya, akwai kuma abubuwa na labarai na yau da kullum, ingantattun labarai kamar dai yadda kuka saba. Idan kana sha'awar jin labari ko wani abin, to za ka iya zuwa ka duba, ko kuma labarin ƙwallo ko wani abubuwa, ko sharhi akan wasu abubuwan muhimman abubuwan da ya kamata a ce mutane suna samun sharhi akan su. To duk ba wannan shine muhimmin abin da ya sa na muku wannan bidiyo ba. Muhimmin abin da ya sa na yi bayani a wannan bidiyo akan yadda za ku amsa tambayoyin, ganin suna taimakawa ne, ya dace a ce na nuna muku wannan hanya domin ku zo ku aiko tambayoyinku a dinga amsa muku a kowane lokaci. Ko da kuwa ba ku san amsar ta ba, za ku iya aikowa tambayar taku a amsa muku. So idan kun yi ƙasa nan haka ƙasa daga ƙarshe gashi nan inda aka rubuta a nan gun categories ɗin nan, akwai inda aka rubuta amsoshin tambayoyi. To sai mu danna wajen, nan shine categories ɗin su irin abubuwan da suke cikin shafin. To alhamdulillah da kun shigo ciki gashi nan shafin amsoshin tambayoyi shine. To gashi nan idan kun lura anan gashi inda aka rubuta ku aiko mana da saƙon tambayoyinku ta wannan lambar a WhatsApp. To ga lambar nan, lambar ita ce 07043869260. Zan sake maimaitawa 07043869260.
muna miƙa tambayoyin naku ga masana domin a amsa muku. Saboda haka duk wata tambaya da kake da ita, to da zarar ka samu ka shigo WhatsApp ka sa wannan lambar, sai kawai ka aika tambayar da kake da ita. To wannan shafi za su aika tambayoyin zuwa ga masana, wanda sai a turo muku amsar taku kai tsaye. Kun ga wannan an taimaka muku sosai da sosai, musamman ga waɗanda suke son sanin wasu abubuwan, suke son su san amsar, amma kuma bayan da za a yi su yi. Idan sun je gun waɗanda suka sani, sai sun musu magana, sai ga mutum kamar magana ya buɗa ma amma bai ma reply ba. Wasu kuma lambobin nasu ma duk ba sa ba da lambar su, wanda kai tsaye za ka tuntuɓe su ko dai wani abu, sai dai su ma bayani a YouTube da sauransu. To su ma wannan suna ƙoƙarin iya bakin ƙoƙarin su. To mutane ne sun musu yawa sosai da sosai, bai lalle ya samu lokaci ba, saboda abin nasu ya rabu biyu, ga wancan ɓangaren ga wannan ɓangaren. To kun ga da wanne za su ji? Dole da ɓangaren da suka taso da shi za su ji. Duk da haka su suna ƙoƙari suna amsa tambayoyi. To amma wannan ma hanyar ce da za a samu ku samu amsoshin tambayoyinku, domin shi wannan shafi an ƙirƙire shi ne domin hakan. Da haka kun ga zai taimaka muku sosai da sosai. Haka kamar da yanda kuke gani haka nan gashi nan amsoshin tambayoyi. Shin ko ka san yadda za ka ɓoye chat ɗinka? Kun ga wannan ma tambaya wani ya yi, sannan aka ba da amsa. Gashi nan anan duk kuna ganin su. Wannan su ne irin tambayoyin da aka yi a cikin shi wannan shafin. Misali, amsoshin tambayoyi: menene ribar website ɗin da suke cewa ka kalli YouTube bidiyon su domin a samu kuɗi? Waɗannan dukkan tambayar da wasu ne suka yi, sai aka zo nan aka ba da amsa. Da haka kai ma idan ka je kai tambaya mai muhimmanci da ta shafi harkar intanet, harkar kimiyya da fasaha, harkar Facebook, harkar WhatsApp, harkar Instagram, harkar YouTube da dai sauran kowane abu ma da kuka sani na kimiyya da fasaha, to idan kun yi tambayar an ba ku amsa, za a iya zuwa cikin nan a rubuta ta. Saboda haka idan kun tashi za ku iya zuwa kuma ku dudduba wasu tambayoyin da maybe kuna da tambayar amma kuma ba ku san amsar ta ba. Idan kun shigo za ku iya samu wannan tambayoyin ku duba su. Dan haka gashi nan, wannan ita ce hanyar da za ku bi ku amsa wannan, ku aiko da wannan tambayar. To gashi nan kuna dai ganin ta, babu wani wahala a cikin shi wannan aika tambayoyin. Kuma akwai dubunnan tambayoyin da aka so waɗanda suna cikin shafin. So amma kasancewar ba a gama gyare-gyaren su ba, shi yasa tambayoyin kuka gan su kaɗan, ba su da, amma suna da yawa tambayoyin da aka yi har aka amsa su. Da haka idan ka samu dama kuma ka samu lokaci, to kuma kake da tambaya, sai ka zo ka aiko a wannan lambar ta WhatsApp, sai ka aika tambayar. Da zarar ka aika, to insha Allahu kai tsaye za ka samu amsarka cikin sauƙi a amsa ma wannan tambayar. To wannan dai shine darasin da za mu yi a yau, kuma darasi ne mai muhimmanci wanda yake da kyau a ce kun tsaya kun saurara kuma kun yi amfani da shi. Da haka adireshin shafin shine tambayoyi.com.ng, sunan adireshin shafin kenan. Da fatan kun fahimci abin da muke nufi. Ƙarshen wannan darasi kenan. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Amma idan baka yi subscribe ba, shine za ka danna subscribe, domin idan kuma da ka yanzu kai, to za a sauke ka ne daga ciki. Da haka idan baka yi subscribe ba, sai ka danna mana subscribe, sannan sai ka danna mana ƙararrawar sanarwa, domin ka dinga samun dukkanin wani bidiyo idan mun ɗora. Mun gode. Kada ku manta kuma kuna sharing na shi bidiyon namu da muke yi, kuna sharing ɗinsa zuwa abokanku domin wasu ma su amfani, sannan kuma kuna liking akan dukkanin bidiyon da muke yi. Mun gode.